danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Shi aure lokaci ne, ma za mu yi. kuɗi lokaci ne, Ma za mu yi. gida lokaci ne, Ma za mu yi. wata lokaci ne, Ma za mu yi. komai lokaci ne, ban fi da rabo. Kai dai rike Allah ka kama yabo, sai ka sai da sallah ka cimma rabo. Aure lokaci ne, mu ma za mu yi. Kuɗi lokaci ne, mu ma za mu yi. Aure lokaci ne, mu ma za mu yi. Kuɗi lokaci ne, mu ma za mu yi. Idan nayi kuɗi za na hora su, su zan bayina in ta juya su. Duk yanda na so na yi taɓadda su, in musu dukan latti. Kuɗi sun yi lati, Yi wa mota fenti, kuɗi sun yi lati, siya iPhone 15. kuɗi sun yi lati. Sanya sabon kaya in more, Oya kuɗi, oya yaya. mai wankan hesa tirare. Oya kuɗi, oya Kaga yaya. komai yayi kyau a tsare. Cikin raina kamin ni gini, duk minti sai na tuna da kai. Cikin raina kika yi gini, duk minti sai na tuna da ke. Soyayya ta canja ni kuna gani, Na samu masoyata daidai da ni. komai yayi mun daɗi yana mini. Kalmar so da daɗin ji kamar zuma, Idan ka gane mu ma mun yi kama, da ke za mu rayu mu haɗa kai. tarkon makiyan nan ba tattakai. Dan na buɗe kundin su biya mini. Aure lokaci ne, mu ma za mu yi. Kuɗi lokaci ne, mu ma Za mu yi. Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.